kan magana halaccin abincin Kirista, Allah bai kawo maka ma maganar yanka a wurin ba, cewa wai sai in musulmi ne ya yanka dabbai, a'a. Shi Qur'ani kawai ce maka yi al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Abincin su halak ne ku ci, su ma kuma su ci naku. Kenan anan idan ya ɗauko ya kawo ma musulmi suka yanka ya yi daidai, musulmi sun ƙara samun natsuwa. Amma a nan ba a gaya maka cewa wai sai ma ka tambaya wannan naman da ka kawo waye yanka shi ba. In suka kawo maka abinci ne da Allah ya halatta ma kawai ka ci, dama wa kake tsoro kai malaihi? Allah kake tsoro kai malaihi, to shi halatta ma shi. Bai kuma sa ka ma yi tambaya ka ce wannan naman ina aka samo shi ba. Amma idan ya zama wani abu ne ka ganan ma idonka, kila sun sa wani abu a zahiri wanda kai kuma idonka ya gani kuma ka san aurinka haram ne. Misali gaban idonka sai kaga an yanko alade an jefa cikin miya. Kaga wannan ai ka gani da idonka ko? To wannan kaga tunda kai Allah ya haramta maka ci ba za ka ci ba. Amma ka tadda sun gama abinci ga tsokokin nama kwance, ba wanda ya ce kai tambaya. Gaskiya ne. Kawai a kawo maka shi ka aje a girke kawai ka ci gaba da kwarar cinya ka gama ka tashi ka ci Allah sa alheri ka kara gaba. Allah ne ya halatta maka. Ba wata tambayar da aka saka ka yi tambayoyi a ciki. Kuma ba'am aka ce ai, abinci aka ce. Kalmar ba'am din nan tana da alaka da wanda suka sarrafa da wanda ba su sarrafa ba. Ai akwai abincin da shi ba sarrafa shi aka yi ba. Yawa kamar kayan lambu haka, in aka ɗebo kayan lambu aka baka ai kaga ba sarrafa shi aka yi ba ko. To tunda aka kira shi ba'am, in kayan lambu ne, in abinci ne da suka dawa shi, in nama ne da suka yanka shi, duk yana cikin ba'am. Halak ne, saboda haka ba wanda ya saka kai wata tambaya. Amma idan suka ɗauko suka kawo wa musulmi suka yanka musu, wannan kuma ya yi daidai, zai zama musulmi ya ƙara samun natsuwa. Amma wallah ko da an kawo maka nama da abinci da komai, ba wanda ya saka kai wannan tambaya. Babu ita. Al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amul ladzina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum. Kuma su al'umma kiristoci na san suna yin wannan abun dama. Duk lokacin Kirsimeti idan sun san suna rayuwa ne cikin musulmai da yawa, to sukan bada su ce a yanka musu. Suna yi sosai. Ƙwarai da gaske. Ko Mala Abubakar Garwa yau din nan sai da yamma wannan tambaye shi ma. Ya ce duk shekara, ya ce inda yake rayuwa akwai kiristoci da yawa cikinsu yake. Ya ce to duk Kirsimeti ya ce shi ke masu yanka. Za su kawo dabbobin su ce da Allah a yanka masu tunda suna rayuwa cikin al'ummar musulmi, in sun yi Kirsimeti kuma shi ne tare da su suke. Yau kuma wani Kirista ke gaya mani yake ce mani, ka gani na malam, ya ce na saurari wa'azin nan da kai. Ya ce malam Allah saka maka da alkhairi. Ya ce da mu ga sallah, ya ce idan aka yi sallah babba ko sallah karama, ya ce za mu yi kamar kwana 2 ko 3 ba mu ɗora sanwa gidajenmu ba. Ya ce saboda musulmi suke kawo mana abinci. Ya ce mu ma kuma rokarin Kirsimeti duk da yayanmu suke. Ya ce tun da aka zo da irin wannan cusa gaba, ya ce daga nan ba ga maciji tsakaninmu. Ya ce amma wannan wa'azin da kake, ya ce zai farfado, zai farfado da wannan zaman lafiyan da ake ciki. Muna fata Allah ya ƙara mana nasara, Allah kuma ya ƙara mana taimako. To sai tambaya ta gaba da rama. Wannan ba Allah ya ce, salamu alaikum malam. Wa alaikum salam. Barka da warhaka. Ina dalla.